haka abinda muka sani ne zan mu yi ta kai insha Allah kuma bi zamu yi wa'azi ko kuma zamu ji hankali akan abinda yake abinda aka sani daga ibadar take gaban mu yanzu kai tsaye shine ibadar da insha Allah zan sace mai zuwa haka sigar da kwan to ai ga ma ai wata ne ta ita ce da ya Allah ne ke son amma kafin nan gani yanayin da muke ciki ayo tas go yau muna kokari ga wata zakiya a wannan kwanaki masu daraja masu girma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su ne kwanaki waɗanda suka fi kwanaki daraja cikin dukkan kwanuka da muke da su a cikin kwanaki na duniya musulunci waɗannan kwanaki Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe da su a cikin Qur'ani Allah da kansa ya ce mana wal fajr sai ya ce wa layalin ashr Allah ya rantsa da al fajr kuma ya rantsa da kwanukan nan guda goma duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsa da shi to jan hankali ne a nuna maka muhimmancin wannan abu Allah ya rantsa da kwanukan ne domin ya jawo hankali ga nuna mana muhimmanci malami suka ce a dai kwanaki waɗanda muke da su a rayuwarmu na shekara kwana 160 to ba a taɓa yin kwanaki masu girma da daraja da falla irin waɗannan kwanaki da muke ciki babu ba a taɓa yin kwanaki da mutu amma idan aka komo ɓangaren darare to ba a taɓa yin kuma kwanaki goma na ƙarshen Ramadan domin a ciki ake samun lailatul qadr amma waɗannan kwanaki in dai a kwanaki ne na rana ta fito ta faɗi to ba a taɓa yin waɗannan kwanaki da muke ciki yanzu wajen aikin alkhairi har ma wasu malamai suka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam ko su sahabbai suka ce ya rasulullahi to ta yaya za a yi mu tantance darajar waɗannan kwanaki tunda ba a taɓa yin kwanaki da su ba yanzu waɗannan kwanaki sun fi jihadi ya rasulullahi domin kasan jihadi shi ne mafi ƙololuwar aiki wanda ɗan adam zai ya fuskanci ubangijinsa tare da cikin kila jihadi ya kunshi jihadin nafs jihad bil mal sannan ya kunshi jihadin ilm jihadin kusan guda biyar ne ba wai jihadi wanda yake bin yadda ba kawai a'a jihadin akwai na ilm akwai nufi ya ilm akwai jihadin nafs ka yaƙi shaitan kai a zuciya akwai kuma jihadin mal jihadi ne na duki a gina addinin musulunci masallatai da makarantu da gidan Qur'ani akwai kuma jihadin milyar wannan sai ya kure sai a yi jihadi da ne to in ka tara waɗannan jihadi gaba ɗaya ai shi ne ma addinin musulunci wani sahabi ya ce wa rasulullahi waɗannan kwanaki har sun fi jihadi ya rasulullahi annabi ya ce kwarai da gaske sun fi jihadi sai dai annabi ya ce sai dai mutumin da ya fi jihadi ne da ya fi jihadi da dukiyarsa tare da matansa tare da ƴaƴansa ya fita daga tarbar Allah yana karantarwa yana da'awa yana gina masallatai da dukiyarsa yana ajiye cikin ƴaƴansa su karantar ya sake wucewa can ya yi jihadi ya karantar ya kafa ƴaƴansa a wajen haka ya ta yi bai dawo ba shi ya mutu a wajen jihadi matansa duk kaddara huɗu ne duk suka mutu a wajen jihadi ƴaƴansa kaddara 20 ne duk suka mutu a wajen jihadi dukiyarsa ta ƙare gaba ɗaya a wajen jihadi shi gaba ɗaya ba zuriyarsa gaba ɗaya ba su gama wani irin lada wannan mutum ya samu ladan da ya samu ai ba iya manzo Allah ya ce to sai dai wanda ya yi irin wannan aikin shi ne za a ce ya yi kwatankwacin wanda ya yi ibada a wannan kwanakin gaba har ka sako fahimci sakon yau bai kan waɗannan kwanaki guda goma in za ka haɗa su da wancan to wanda ya yi waɗannan kwanaki guda goma ya yi aiki a ciki to shi ne za a ce ya yi kusa ko kuma abu nufi wanda ya yi wancan shi ne ya kusa da waɗannan kwanaki kaga ya ku bayan Allah ku gane waɗannan kwanaki guda goma suna da girma kwarai da gaske a wajen abin da dai aka fi so mu bai da hankali a cikin su na farko shi ne karatu da ya ma